Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh mai sauraro. Barkanmu da wani lokaci, barkanmu da sake kasancewa da mu da ku a cikin wani rana ta mai albarka. Labarai ɗumaɗumin su matar aure kenan da ta kashe mijinta akan wato kuɗin cefane a jihar Yobe. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken batun a cikin wancan namu mai albarka. To wannan bidiyo yana tare da darasi a cikin sa da kuma wato yanayin tashin hankali da irin yadda wato kisan ya wato kasance. Kamar yadda za mu samu kuji daga ta bakin wato wannan bayar Allah da ta yi wannan kisa. To mai sauraro dan Allah idan ka san wannan shine zuwanka na farko kar ka manta ka danna mana alamar ta subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa. Domin hakan shine baka damar samun zababbin labaran mu ingantattu kuma da zarar mun ɗaura. Samu guri ka zauna ka shirya tsaf don saurara cikakken bidiyon da kwanciyar namu mai albarka mai suna tushen Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh mai sauraro barkanmu da sake kasancewa da mu da ku a cikin wani rana mai albarka. Labarai ɗumaɗumin su kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yin ma wannan channel namu na kuma albarka mai suna tushen Hausa ya leƙa wani zazzafan batu da yake ta trending akan social media kan batun wato wata mata da ta wato ainihin kashe mijinta wato har lahira. Kamar yadda za mu samu cikin batun daga wancan namu mai albarka mai suna tushen Hausa. Kar ku manta masoya da Allah subscribe, like and share domin hakan shi ne ba ku damar samun zafin labarin mu da kuma da zarar mu ɗora. To ita dai wannan baiwar Allah ta kasance yarinya ce yar wato garin Bauchi yayin da a can aka haife ta kuma a can ta aure yayin da yanzu tana da shekara 23 yayin da kaddara ce ta same ta yanayin da ta tsinci kanta. Da farko dai wannan baiwar Allah da take bada labari ta ce lokacin tashi da safe da ita da wato ainihin 'ya'yanta da mijinta a cikin ɗaki. To dama sun saba irin wannan akwai lokacin da mijin nata zai tashi ya ƙi mata magana ita ma ta ƙi mai magana irin na faran nan dai na wato ainihin mata da miji. Sai ta tura 'yarta da ta karɓo kuɗi a siyo gawayi domin a ɗora ruwan wanka. Ta karɓo kuɗin an ɗora ruwan wanka, an yi wanka, ta yi wa 'ya'yanta wanka shi ma ya yi wanka. Yayin da ya fita sai suke tambaye shi kuɗin cefane baka wato ainihin bani ba. Sai ya ce ɗin ba za a bayar ba. Sai take ce mai ya za a ce ba za ka bada kuɗin cefane ba, yaran fa ina zan kai su. Kai a wannan lokacin sai da wato ainihin dokin zuciya ya wato ainihin zambace shi ya wato ainihin kwaɗa mata mari tare da fyalle ta. To a wannan lokacin ne da ya fyalle ta yake sa mata duka sai ta yi wata ƙara sai wato ainihin maƙociyarsu ta shigo cikin gidan. Wato da maƙociyarsu ta shigo gidan sai take faɗa mata ga abin da ya faru ya za a ce ba zai bada kuɗin cefane ba sai ƙara cewa oke baki da kunya kenan ana magana kina magana. Sai take cewa ya ba za ta yi magana ba shine ya ƙara wato ainihin kai mata duka. To ana cikin hakan ne sai wannan baiwar Allah ta tafi kicin ta ɗauko wuƙa yayin da za ta ƙoƙarin kare kanta ne ko kuma za ta yi barazana ne a yadda take faɗa take cewa sai ta ɗauko wuƙar ta riƙe ta a hannu. To ana cikin hakan ne sai zabura zai ƙara wato ainihin dukanta sai wato izami sai faɗo kan hannunta a hannun da wuƙar take ta ciki ƙirjinsa amma ita ba wai ta kashe shi ne wai tana sana ba. Yayin da mu dai ba abin da za mu ce sai da mu ce Allah ya wato ainihin sauke, Allah ya wato shige mana gaba, Allah ya kare mu daga sharrin zuciya. To ana cikin hakan ne bayan ta wato ainihin caka masa wuƙar sai wato maƙota suka shigo ana ta ihu ta faɗi a ƙirjinsa a yadda take faɗa take cewa da ta faɗi a ƙirjinsa take ta mai magiya cewa ka tashi kar ka mutu. Yayin da ana cikin hakan ne a wani lokacin sai Allah ya ɗauki ran abinsa yayin da aka kira 'yan sanda suka tafi da ita. Take ƙara magana a kan cewa a lokacin fa ba ta yi niyyar kashe shi ba ta ɗauko wuƙa ne domin ta wato ainihin barazana ko wani abin kaddara ta shigo tsautsayi ya shigo ta caka mai wannan wuƙar ko kuma ta ce ya faɗo kan jikinta ya wato ainihin caki wuƙar don ta ce ita ba ita ta wato ainihin caka masa ba. To mai sauraro a duk gari an muka kawo ƙarshen shirin namu yau ba abin da za mu ce musu da Allah ya shige mana gaba, Allah ya wato ainihin tsare, Allah ya wato kare mu daga sharrin zuciya da sharrin ba daidai ba. Kar ku manta subscribe, like and share domin hakan shi ne ba ku damar samun zafin labaran mu ingantattu kuma daidai da zarar mun ɗora. Mun gode.